Allah ya sana sani. Amin. Wallahi nan nake tambaya. Ta nan ne ya ke jijiya takardar ga yadda aka rubuta. Ni da wannan ai da tsire da takardar tsire ai daushe daushe na'am to dan shi yayi haka miki na barka ina da wannan lafiya kalau lafiya lausanin ki da wannan aka tsine ta to aike ne dan ne ai dan kusa ne ai you are welcome you are welcome sir I am fine well is normal wallahi tallahi da ni za a ka san Allah da ni za a hau ne tun da na magana hau ayu ka san magana hawa ce wallahi magana hawa ce hau ayu ya kace nace I am fine na samin yawa nace you are welcome ne miki barka da wannan fa na yadda ba ka matsala kenan kaga da kai karatu ya da amfani let me escort you let me escort you this is the way kai ni mai na ga escort you din nan wallahi yana ga kashin escort you din nan